Maganar gaskiya abinda ake bai ba. 'Yan Najeriya muna halin damuwa. Maganar gaskiya abinda ake bai ba. 'Yan Najeriya muna halin damuwa. Maganar gaskiya abinda ake baiwa. 'Yan Najeriya muna halin damuwa. Maganar gaskiya abinda ake baiwa. 'Yan Najeriya muna halin damuwa. Bismillah da rabbi sarkin da ya yaudare, mai mulki na ko'ina baya kuskure, shi ne ya yi tudu sannan kuma ya yi gangare. Allah don isar ka cire mu a damuwa. Maganar gaskiya abinda ake baiwa. 'Yan Najeriya muna halin damuwa. Allah la ilaha illallah ga munan, wa anna Muhammadun Rasulillah mai gidan da kake so kake ta kauna yau ga munan. Mun roƙe ka dan isar sa gama na garkuwa. Tsadar rayuwa tana samu kururuwa, ba mai tausayin uwa balle dan uwa. Zalunci a ko'ina na daɗa hauhawa, Allah asamad ka fidda mu a ɗimuwa. Maganar gaskiya abinda ake baiwa. 'Yan Najeriya muna halin damuwa. Yau dai ga mu babu sisi sai makuwa, babu abinci babu mai kore kishin ruwa. A hakan wasu an kashe masu daga yan uwa, wai ya zamu yau da ganyen gana rayuwa. Gashi nan dukkanin mu mun rasa wata mafita, mun rasa gane yamma ko kudu zan ambata. Ga manoman mu babu dama su iyo fita, in suka je aka rasu koko ayo garkuwa. Maganar gaskiya abinda ake baiwa. 'Yan Najeriya muna halin damuwa. Maganar gaskiya abinda ake baiwa. 'Yan Najeriya muna halin damuwa. Me yasa sai arewa ne haka ke faruwa? Gwamnati na yi tambayar wannan damuwa, kare da kumanta wanda ya yi kuyayo shamuwa, shi ya saka ta zama alama na zuwan ruwa. Maganar gaskiya abinda ake baiwa. 'Yan Najeriya muna halin damuwa. Tsada ta yi yawa talaka yana damuwa, wani ba lafiya wani a kangin rayuwa. A hakan sai da su fa gwamnati ke doruwa, masu mulkar mu kar ku manta fa da mutuwa. Ga wata fitina da ke rudar al'umma, kaga malam da malami sun sa tsangwama, a tsakaninsu su ya su yi ta arangama, don ba ƙungiyar su ɗai ba haba 'yan uwa. Maganar gaskiya abinda ake baiwa.
sharuwa. Maganar gaskiya abinda ake baiwa 'yan Najeriya muna halin damuwa. Mai gina ramin mugunta kai da dai, kan harkar ka kwai wuta kwai aljanna dai. Ku 'yan kasuwa ku gyara hali da dai, kara kuɗi da toye mudu bai kyautuwa. Maganar gaskiya abinda ake baiwa 'yan Najeriya muna halin damuwa. Wai ina 'yan ta'adda masu zaman bishiya, in ka kashe mutum ya bar wannan duniya, kai kwana nawa za ka yi a cikin duniya? Allah masani na ƙarshen mai rayuwa. Koyaushe ana cika mu da roman baka, za a kula a ba mu 'yancin mu kamar haka, sai mu fito mu kaɗa ƙuri'a rana tsaka, bayan sun ci sai su kyale mu da damuwa. Maganar gaskiya abinda ake baiwa 'yan Najeriya muna halin damuwa. Ba shi da fa'ida mu daina halin yaudara, 'yan Najeriya cikin birni karkara, mun shiga rabbi duk mu dawo na yi kira, rabu gifirli mun yi tuba kai abuwa. Maganar gaskiya abinda ake baiwa 'yan Najeriya muna halin damuwa. Maganar gaskiya abinda ake bai